Tofa jama'a al'amari sai kara ta'azzarewa yake a cikin kasar Najeriya. Yau ma an kara kaiwa shugaban kasar Najeriya wato shugaba Muhammadu Buhari hari a hanyarsa ta zuwa masallacin Idi. Da aka kama wani a saman wani bene yana wato saita shugaba Muhammadu Buhari, inda harbin da ya na farko ya samu daya daga cikin masu tsaron Buhari ne. Na shine dalilin nesa aka gane wannan mutum. Mai kallon mu a rere wannan lokaci, kafin mu saka muku cikakken wannan rahoto da kuma dan guntun bidiyon da muka dauko ku kalla, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna karawar sanarwa don mu saka kasancewa da labaran duniya da dumi-dumin su da zaran mun daura. Idan kuma ko da ma ai muna subscribe, a danna alamar like, sana aisha din zuwa bidiyo, wannan bidiyo zuwa ga yan uwa domin su ma su kalla. Ga dai cikakken rahoto. Masu kallon mu a rere wannan lokaci, kamar da kuka sani a satin da ya gabata an yi atan ɗin shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari a hanyarsa da wato ta zuwa gida daga Abuja zuwa garinsa wato garin Katsina. A halin da aka gaiwa shugaban ƙasar na Najeriya wato shugaba Muhammadu Buhari, ɗan ta'addan ba su samu nasarar wato aibata shi ko kuma samun koda kaɗan daga jikinsa ba, amma an samu raunar na ɗaya mutum biyu daga cikin waɗanda ke kula da lafiyarsa, inda yanzu haka suna asibiti. To sai dai wayewar garin yau, kamar yadda kuka sani safiyar wato Asabar yau ne ranar sallah wato babbar sallah, inda aka ƙara kaiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari atam a hanyarsa ta zuwa masallacinsa wato masallacin Idi, inda aka samu nasarar harbe wato ɗaya daga cikin masu kula da lafiyarsa. Amma kafin mai harin ya ƙara samun tazarar ƙara harbowa, 'yan sanda sun yi wuf da shi. Yanzu haka dai wannan mutumin an riga an kama shi wato komarsa bata cimma gaci ba. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, idan an ji daɗin kasancewa tare da wannan labarin namu, a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, a kuma share ɗin wannan bidiyo akan zuwa ga yan uwa domin su ma su gani. Kuma kar a manta don Allah a ɗan yi magana ko kuma tsokaci akan wannan al'amari da ke faruwa a ƙasar Najeriya.